Ku danna subscribe domin samun zafafan comedy domin nishaɗinku. Tsakani ga Allah zaman garin nan babu aikin yi. Da muna samu muna ɗan tarba yara muna ɗan bige su mu kwace kuɗin. To yanzu ba aikin yara. Sai uban mu za mu tsaya cikin garin. Za mu zo mu ɗan sarara ko ɗan bacci mu ɗan yi buga. Aya masoyiya ta na faɗi. Ba ke ba. Wannan sai ame da gaske na ga alama. Sai mutum da ko bai mutum matan mu kwana gidan su mu za ta ba kale mu. Rage baki. Ku danna subscribe domin samun zafafan comedy domin nishaɗinku.